Shin ɗan uwa kana son ka koyi yadda za ka yi designing ɗin irin waɗannan logos ɗin da wayanka ta Android ba tare da ka biya kuɗi wani ya yi maka ba? To ka biyo ni a cikin wannan bidiyo ɗin daga farko har ƙarshe domin kuwa zan nuna maka step by step yadda za ka yi design ɗin irin waɗannan logos ɗin for free. Kada ka manta da liking da yin sharing na wannan bidiyon wa 'yan uwanka domin su gani su amfana. Abin da za ka yi na farko shi ne ka shiga cikin Play Store na wayanka ko App Store na wayanka. Abin da za ka yi kawai shi ne ka je wajen searching sai ka danna kalmar Canva. Wannan shi ne application ɗin Canva. Za ka iya ɗauko shi a Play Store ko kuma App Store ɗinka. Da zarar ka ɗauko application ɗin Canva sai ka shiga cikin Canva kamar haka. Wannan ita ce fuskar application ɗin Canva. Zai baka dama ka yi registration, ma'ana ka ɗaura email ɗinka da password ɗinka ko kuma da username ɗinka gaba ɗaya. Bayan ka gama wannan zai kawo ka cikin fuska kamar haka. Wannan ita ce fuskar Canva kamar yadda kuke gani. Application ne da aka yi shi based on kawai graphic designing. Za ka ga akwai abubuwa daban-daban da za ka iya yi a cikinsa kamar su documents, whiteboard, resume, documents, graphics, videos, Instagram posts, poster, players, logos, post, thumbnails da dai sauransu. Za ka iya invitation na aure, planners da kuma irin mobile videos ɗin nan da kuma t-shirt design da dai sauransu. Za ka iya yin shi duk a cikin waɗannan Canva ɗin. Wanda wannan abun baya buƙatar sai ka ƙware a graphic designing ko ka ƙware a design ɗin wani abu. Na wani ne wanda an riga an yi design ɗin abun. Kawai abin da za ka yi shi ne za ka ɗauki wanda ya maka ne ka je ka yi customizing ɗin shi, ka canza mai suna, ka canza masa kalo ko kuma wani abu kawai ka yi amfani da shi. Mu tafi cikin bidiyon kai tsaye. Da zarar ka shigo cikin application ɗin Canva sai ka danna alamar searching ɗin nan ga ta nan a sama. Da zarar ka danna sai ka rubuta kalmar da kake so logo. Misali mu za mu yi logo ne sai mu rubuta logo. Idan player kake so za ka sa player ne. Idan kana so ka yi rubutu ka yi resume ne za ka sa resume da sauransu. Ina fatan kun fahimta. To mun danna kalmar logo sai mu danna alamar searching. Da zarar mun ɗaura alamar searching kawai abin da zai yi shi ne zai buɗe mana fuska kamar haka. Waɗannan su ne different logos da za ka iya gani a cikin waɗannan application ko kuma a cikin wannan application na Canva. Abin zai baka mamaki sosai. Ga graphic ga nan design ne an yi shi kala-kala na logos, kawai sai wanda ka zaɓa ka ga ya dace da yanayin sunan kamfaninka ko kuma sunan business ɗinka. Za ma ka iya searching misali idan kana luxury ne za ka iya sa luxury waye logo da sauransu. Ina fatan kun fahimta. Idan kitchen abu kake za ka iya sa wata kalma ta kitchen ko wani abu makamancin wannan. Idan kana sayar da irin tailoring ne za ka gani ga shi nan irin na tailoring da sauransu za ka iya zuwa ka sa. So shi ne a taƙaice abin da za ka yi. To da zarar ka shigo ciki shi ne sai ka zaɓi wanda ya maka. Let's say mun zaɓi wannan a matsayin shi ne muke so mu yi amfani da shi. Wanda aka sa bari ya gama buɗewa. Za ku ga network yana ɗan ƙaranci sosai. Abin da zai faru shi ne an sa AF designing. To ya za a yi in mai da shi nawa yanzu? Abin da zai faru shi ne sai in danna a kansa kamar haka. Da zarar na danna a kansa zai bani, za ka yi double click, zai baka dama ka canza wannan rubutun. Zan sa M sai in dawo kan F ɗin nan sai in sa MB. Ina sa MB abin da zai faru in zuwa in canza masa kalo. Ta yaya zan canza masa kalo? Shi ne zan taɓa a kan shi kamar haka sai in dawo nan gurin. Da zarar na dawo nan gurin sai in taɓa shi sai ka zo nan gurin ka taho inda aka sa alama A ɗin nan gashi nan akwai kalo sai ka taɓa shi. Da zarar ka taɓa kalo sai ka yo nan ka zaɓi kalan da kake so sai ka sa masa. Let's say mun zaɓi wannan a matsayin shi ne kalo ɗinmu. Waɗannan kenan. Sai mu zo nan ma sai mu canza masa kalo ɗin. Let's say za mu sa wannan. Shi ma wannan mu canza masa kalo ya dawo haka. Ina fatan kun fahimta. So kun ga yanzu wannan logon ya yi kyau sosai. Zan iya ɗaukan shi kai tsaye in je in ɗaura shi a dukkanin wani social media nawa ba tare da wata matsala ba. To ta yaya zan yi download ɗin wannan abin ya zama a cikin wayata? Daga sama ga wata kalma nan da ta yi wani arrow da ya yo ƙasa sai ka taɓa a kan shi kamar haka. Shi kenan kai tsaye zai save as a gallery. Zai save as gallery. Shi wanda ya yi saving kawai za ka iya buɗe shi cikin gallery ɗinka. Za ka iya ganin wannan shi ne logo ɗin da muka yi designing. Ina fatan kun gani. To wannan shi ne logo ɗin da muka yi designing. To don haka za ka iya zuwa ka yi design different logos. Za ma ka iya ɗaukan wannan as a business. Duk wanda yake so ka yi design ɗinsa ka yi masa lafiya ƙalau ne ba tare da wata matsala ba. Kada ka manta da liking da sharing na wannan bidiyo. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.